cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda mutum zai ajiye hotunan shi akan email ta hanyar amfani da Google Drive. Saboda wasu lokutan mutane suna yawan tambaya ta yaya mutum zai ajiye hotunan shi akan email din shi. To za mu yi amfani da Google Drive ne, wannan Google Drive. Idan ma mutum ba shi da shi zai iya zuwa cikin Play Store ya ɗauko shi, amma bari mu fara shiga cikin Play Store a fara yin updating ɗin shi. Idan naka ba kai updating ɗin shi wato ka yi, bari mu shiga Play Store, mu shiga wajen search na Google Drive. Wato mu ga namu nan mun riga mun yi update ɗin shi normal, to kawai sai mu danna open, sai mu jira ya buɗe. Bayan ya buɗe, to a nan wurin ga wani alamar plus nan wurin nan, wannan plus ɗin shi za mu taɓa. Bayan ya buɗo mana kamar haka, ga option nan ya bamu. Ga shi nan na ƙasan na inda ya ce folder, wannan kuma na kusa na saman shi aka sa upload, sai wancan na uku scan ɗin can. Shi wannan idan misali irin mutum zai yana da wata folder ne a aje, zai zo gaba ɗaya hotunan folder guda ce, ko ka buɗe folder dai irin kamar a ce da yawa ne za ka aje, shi ne za ka yi amfani da wannan. Amma mu bari mu amfani da na saman shi upload ɗin nan. Mu shiga ciki. Bayan mun buɗe a nan zai nuno mana wannan inda suke kai file ɗin mu. Nan misali a ce wannan za mu aji nan wannan hoton nan. Bayan mun taɓa shi gashi nan ya nuno hoto a nan wurin wajen location ɗin nan. Ga rubuta location a saman nan, to nan wurin gashi nan an sa my drive. Idan muna so mu canja wurin da za mu ajiye shi, sai mu taɓa wajen gefen nan. Wannan ɗan abin za mu taɓa shi nan. Mun taɓa sai mu je mu nemo wata folder wadda muka taɓa buɗewa. Misali kaga kamar wannan folder mu da muka sa hoto, kaga nan wurin muna da hotuna a ciki. Misali wannan ce, sai ka zaɓi folder nan, duk hotunan da muka taɓa ajiyewa ne, sai ka danna select. Bayan ka taɓa select, sai ka zo saman nan da aka sa upload, sai mu danna shi. Daga shi na har yayi download, har ya homa ai uploading gashi nan yanzu karfe 2:39 ya hau. Amma mafi yawanci wasu idan suka je ajiyewa yana nuno musu wai sai an yi connecting da wifi ko wani abu. To ga yadda za ka yi ka hana wannan, zamana da datar wayar kama kaɗai za ka yi amfani ka ɗaura hoton a kai. Yanzu ba mu fito daga nan, to sai mu taɓa saman can, za mu taɓa wannan wajen, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa sai mu zo wajen da aka ce set, gashi nan. Bayan mun zo can sai mu jawo ƙasa. To idan muka jawo nan wurin da na zagaye, wasu da yawa za ku ga naku a kunne ne wannan abin, wannan a kunne yake. To mutum in ka gan shi a kunne to kashe shi, in ba kashe shi ba to in ka ɗaura hoto ba zai zauna kan email ɗinka ba, sai ka yi connecting ɗin wannan ɗinka da wifi, ba zai amfani da data ba. Shi nan uploading and updating of file will because when you WiFi connecting
to kai mutum ya kashe wannan, an mutum ya riga kashe shi to da data wayar shi ma zai iya ɗaura. Muna ma kashe shi yasa hoton har ya riga ya hau, ya riga ya zauna. Wannan shine hanyar da zaka bi ka ajiye hotunan ka kan email ko sun kai su nawa ne, haka zaka ɗebo su ɗaya bayan ɗaya ka loda su. Da kuma ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.